بقرہ سارے والے تو بڑے بڑے آپ کیوں نہ حدیث دے نہ کہا ہم مجھے ہم لگا پیش حدیث کل انہوں نے کیوں ادو باشی لے کیوں یہ نہ انہوں نے اکر حالت چھے کارم تسامہ دسورہ دے آرہ کار گیا کارگر یہ کب کھے لے گا گیا سنگر حکمہ نہ دو گیا آدھر تک سمجھ دوں گے یہ سوروں نے کہا جی سوروں نے کہا سنگر حکمہ یہ نہ دو گیا jira sura suruyi araka da take biyu su a jiri kamar yadda ya zo a cikin musafa da usmani wanda ku kana nan aka daga bakara sai ku kare sai ala ta ko sai sai to dole sai ka to da jira da ka sai ka da sunna a karanta ba wa ki ba ya ba da da wajibi ne da ke nan mun kai karin da ne a kan to idan kun mu adam ba yace sun mu kai ta an sa'o ya fara da mata da suruci da sai an hada ya fara ya sa'a wa tsarin tartibi usmani al-mushaf al-usmani wa al-qur'an da ya sa'a wa tsarin annabi ya sa'a wa tsarin yadda suruci da suka zuwa ne haka suka kutu wanda riwaya da ita imam ahmad riwaya imam ahmad da kuma fara da ali ibrahim fara da sa'id sai da ku adidi sai da ruwa da ka sanda sai sai to da riwaya ko ma da su ci ta ce riwaya da muawiya da da'ash riwaya ko kuma riwaya abdullah ibn ubay da jarir dika su kuma da da'ash ansa ko imam muslim ya hada su gaba daya a riwaya da ibn muawiya haka imam al-bayhaqi kuma da su fadi wani bambanci a tsakanin kalmomin bada al-fada to abin da dai malamai suka fara cewa riwaya da ta farko wacce aka fara gabatar da nisa'i ko ko ita ce ta fi inganci an gane saboda amintattun almajirai da suka rawaito almajirai imam a'ash duka sun rawaito ne an fara yin sa'i ne sannan sai aka yi alifa kuma shi kansa imam ahmad an samu wata riwaya da ba wannan din ba ya rawaito irin wancan riwaya wacce aka fara gabatar da suratul nisa'i da sai ke nuna mana ne wancan din shi ne ya fi inganci imam hafiz ibn hajar da bi a yi tun an adam ya iya yi ne zai iya kuskure da shi da wani malami da ya fi cin shi a shekul bukhari sun yi wa'ani sun yi kuskure ta yadda suka kawo wannan riwaya da suka danganta ta da imam muslim lafazi na biyu din na wannan hadisin wanda aka fara kawo ayar ba suka ce musu ya rubutu a hali kuma ba haka yake ba ba haka yake ba kuskure to a nan gurin akwai dalili ƙwarai mai ƙarfi ga malaman da suke cewa jera surun alƙur'ani ɗin nan daga baƙara sai ala imanin sai misali sai fa'ida sai wacece sai wacece wannan tsarin jera surorin wani abu ne na ijtihadi na sahabbai ƙoƙarin sahabbai ne kurci ma'ana ba wani abu ne wanda yake Allah ne ya ce a ajiye bakara a nan a ajiye al-Qur'an a nan a ajiye nisa'i a nan a ajiye kara-kara suka ce sun da haka ne to da manzo Allah zai canja wannan tsari ba zai canja wato wannan tsari ba haka suka faɗa Allah ya tsara ba aka ce masu rubuta Qur'ani ne suka yi kokarin su kasai ta kuma ba ma manzon Allah ne ya tsara jerin surorin ba bani dai ya hankalta al'amarin ne ga al'umma ya ce ku jiru wannan shi ne ra'ayin waɗancan ba irin su imamu malik shi ne ra'ayinsu da kuma jumhurin malamai an gane mafi rinjayen malamai kuma da al-Kafi Abubakar al-Bafi Dari shi ma wannan ra'ayi ɗin ya sa a Allah ya sanu to malamai Al-Albani Allah ya sanu ma yake cewa mu abin da za mu ce shi ne jerin surori ɗin nan
karubutu je da tsoron da bawa cikin gari haka kuma a sallah a ce wai idan ka zo sallah dole sai ka dauko tsari yadda Qur'ani ya zo daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan a ƙasa wannan da ba dole ba ne haka a darasi in malami yana karantarwa ko tafsiri ba dole ba sai ya faro daga magana da zaro ba in ya ga dama zai iya farowa daga nasi ya yi sama iya ga dama ya dauko malami fassara wata ne ya dauko hajji ya fassara wata ne ya dauko anbiya ya fassara wata ne ya dauko shura ya fassara a darasi karantar da mutane ka iya dauki daidai ka ga dama sai dai kana so ka fitar da kanka ka biyo a tsarin haka to za ka iya amma dan ka yi wancan kada wani ya ce wai ka yi kuskure ka saba wa ƙanin ƙwari ko ji magana ba ana da adadi kuma to me ne dai suka ce ba mun bane ba wanda Allah bane sallallahu alaihi wasallam ne kuma babu wani sai da zai nemi cewa ka saba wa ƙanin tsarin jerin surorin kayan arawa shi yasa ba aka samu sabanin jerin surorin kafin zuwa musamman da usmani kun san asalin surorin da aka daga suke wasu na gudun can wasu na can zuwa wasu na gidan wannan wasu na can a cikin biyu a rubuce wasu na can wasu na can daga bayan da aka haɗa su da baki daya da tattaro su ba annabi ya halatta wa al'umma da suka biyo bayansa su karanta Qur'ani duk inda suka ga dama to amma akwai wasu malaman su ce sam wannan abun tauqifi ne daga annabi annabi ne ya tsara ya jera surorin da duk surar da ka ganta nan annabi ne ya ke jera da ita haka annabi ya iyakance ya haddace kamar yadda yake a cikin wannan abu saboda usmani ne to aka ce to ya za ku yi ai ya ka kuma wannan abu saboda usmani ne an samu sabani jerin surorin suka ce su ma wadanda suka zaɓi ba su samu labarin annabi ya tsara surorin kamar yadda yake cikin wannan Qur'anin ba hadisin ne bai zo musu ba shi yasa suka samu sabani wajen wato rashin samun jero surorin kuma ci wannan to sannan kuma akwai al'amuran lafiya karantar da Qur'ani da jibrilu ya yi ya karanta da shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da Allah da Qur'ani da baki daya ya nuna cewa Al-Qur'ani annabi ya jera shi ya jera daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan to ya ga kuma da wannan sallar da muke magana akan ta yanzu annabi ya zo yin sallah ya fara karantowa Ali Imran aya ba da ita da sai ka fara Ali Imran ya ga kuma da suka ce annabi ya yi wannan ne kafin Allah ya saukar masa da umarni ya jera surorin kuna jin ko wannan abin da annabi ya yi baro da sai sai ya roko Allah ya bada lokacin ba dole bane a gare shi kuma ba ma saukar masa da umarni ya jera surorin ba amma daga baya aka saukar masa da umarni ne ya jera surorin kuna ne da malamai suka tafi ba ka hawo suka ce waɗannan surorin dama al-Qur'ani Ubayy an san Ubayy da ta ko cikin manyan manyan makaranta al-Qur'ani ne manyan manyan makaranta to al-Qur'ani Ubayy wata surorin suke daga Baqara sai Nisa'i sai Ali Imran a mushaf Ubayy haka Ubayy kuma ya san matsayin sa a wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayin sallah ha yana sallah yana karatu sai karatu ya riya cas ya ji ya dawo ya ji ya dawo ya ji ya dawo karatu ne bai fito ba ya ga duk wani sai ya yi na ma ka dai ma idan karatu ya riya ka san wani lokaci da ka san dauke mutum kada cikin yin karatu wala sai ka nemi ina kake kawai wani abu da kamar an sa wata takarda ce aka toshe ga gwadon sai ka kasa gane ka je ka dawo ka zo ka kuma inda ka tsaya dan za ka tsaya wannan abu na ba hidin dan adam ka je yin ba magana ka bane magana Allah dan kar ma a baka dama ka ce za ka yi alfahari ka ce ai sai to
to me dukkan malamin qur'ani gaba dai wanda aka sauko masa shi ma ya zo ta canje masa ce saba ba shi qur'ani ba ba shi ce wallahi ni ne mudi akan qur'ani ka aika ta a to ai su sunan su ne su aka musu ne akan qur'ani ko to ya zo sallah ya yi ya yi abu ya yi da ba ta ce in kai kai abu ya gara kullum ba ka samu ke mu a baya ba kiyaki sa ta bayan yi masu zama cikin wata ta wata ta yi da idan ta canke masa za su ce ba masa amma ba wanda gyara kuda ba ta ba su gyara kuda ka ga wasu sura kana karantawa wata aya ta yi kama da wata aya ta yi sani kudu sai zai ma gyara kuda ya yi ɗin muka ya bai ba ta kaca wajen ta bai yin haka yi ta na ana cikin da ran bani ana sallar da bani da fara ya yi ta'awuki
也叫我们的天这个叫我们的我们的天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 我们kana ji ko kafar da ku yau da rabbi da su sanar mu shi ka ho tabbace da ku karawo inna azza a ya kamata ci shi kai na azza da ku su sai ke yoga sa suka ce a ka a dai ne wasu malamu suka ce ba za a yi haka ba amma nan ma suka ce jibba qur'ani ba ai duk qur'ani ne ko duk qur'ani ne suka ce za a yi haka ba dai ne ba amin da wala dai ko ta saba da malami ina fata wannan ne saboda kuna da shi wani masallaci da dini ma mu ya saba wa yadda ka saba raka farko ya tsara ku yau da rabbi fare raka ce ni kuni ya karanta inna zalla raka da kici ka ga yayi ni to in kai ka za ce to kai kai ne kai ne kai ne wanda kike karanta da yayi shi ina fata da ku kusan da cikin karace da kullum a hadisi yana nuna mana cewa duk inda annabi ya yi tasbihi sai ya yi sannan duk inda ya zo kan roƙon Allah ko addu'a sai ya yi kuma amma a cikin sallah shi ne anan malamu suke cewa wannan yana nuna ya halatta ga dukkan mai karatu alƙur'ani mai sallah idan ya zo yin sallah to in ya zo yin tasbih shi ma ya yi in ya zo yin gurin istighfar an ce annabi da wani sai ya rubuta ko kuma tubu ile ya tsaya ci astaghfirullah wa tubu ile astaghfirullah wa tubu ile ya alata wasabbih bi hamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha fa ja'a subhanallahi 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 un gani wannan wai da salaka ibadi anni fa inni qareebun ujibu da'wat ad-da'i idha da'ani wa la yastajibuni wa la yu'minuni bi Allah wa yashkuru fa ja'a kadalla rabbika adwa ud'uni astajib lakum kadalla ya ta'ala kari addu'a ko wa kuma da su addu'a kamar fa da ganin ne ai ba da ba ha ba a cikin karatu yake ganin ba dai na gudu ya yi wala qali yanzu ne ba ni ba da cewa amin ba kuma ba kuna cewa amin ba to ashe kun yi addu'a kun tsaya a cikin karatu kun yi addu'a shi ma limamu ya tsaya a cikin karatu ya yi addu'a ko wannan ayatin a cikin qur'ani take gani da ku idan za a kawo matsalar cewa ya za a rinci na cikin karatun Qur'ani ya zo ya yi karatun Qur'ani ya yi wata addu'a ko yau na sai ka ce da shi eh to ba komai ba kana yin sallah kana cewa bai da maktubi alaihi wa sallam ba kana yin abin ba wannan ayin da a cikin Qur'ani take a cikin Qur'ani take ba cikin Qur'ani take ba amma ya halatta kai ko ba mu ya halatta ko limu ma ya halatta ko misala shi ne ma ya halatta ku shi ma wannan da ka hada shi a kanta duk ayar da ka rubuta kana karantawa in dai ta ce ya ga kuma to amma sun fara ta suka ce sallar da Allah ta yi wannan ko sallar da Allah wasu suka ce sai sallar da Allah ta yi me ne dalilin suka ce a sallar da Allah ta yi to annabi ne wasu suka ce ka da Allah da Allah duk sallar abun da ya halatta farilla ya halatta a sallar da Allah suka ce to amin din a nafila ka ga yake banda farilla ina ce ana yin nafila da farilla duka to amin ba addu'a bace to ko a farilla ce ma kake ya halatta ka ya addu'a haka suka faɗa Allah musulma kun bai ce wannan a abu wani ba Allah ya masa rahama yana cewa shi yukuru su'ali inda
آية رحمتي واستعاذتي في صلاتي. أبو أنا ما جلست يا رب العالمين. جاء لي من رحمه قول من سهي أتكن صلى عليه صلى شيباء ولائب أبو الأمر. رباني وأنسى مرسوم على من اسكتي يا حلتا يا حلتا نمتي رسولي. أتكن المجلة إمام أبو حنيفة الله وصرحمه akwai kuma waɗanda suka saba wa ra'ayinsa shi ga ya ce ne halatta ko ya ce makaruni ne imam muhammad allah ta salama shi ne ya saba a karara ya ce an su ya halatta mustahabi ne ma da wani zuwa cikin tabbata al'asa kuma shi imam muhammad ya ce in adalila ne ya halatta in abalila ne ya halatta mai da nake ce da dalilin gaskiya a jisin ya zo yana magana kan nafila ya zo yana magana ne a kan nafila ban da magana farilla to da yawa in an samu wasu kuma da yawa waɗanda suka ɗauki wannan ra'ayi ɗin na shi ne muhammadu cewa sai a nafila kawai to amma ala ayi hal wallahu ta'ala alam ni akwai kaka wannan ra'ayin na shi wannan abin da imam abu hanifa din gaskiya ne ma da ke hankali ne saboda abin da ya sa ai an samu annabi ai ya karanta ayoyin a cikin farilla amma ba a ruwan jiwo ba ne ya yi ko ba a gaba to da mun ta ɗanci a kan abin da annabi ya yi a cikin nafilar da rabin ko ba a gaba yawa takaitu a kan abin da ya annabi a cikin nafila tun da nafila ya yi kuma sai da ba a farin akwai alama tambaya akwai alama ta tambaya ya ce sun ba ka san da sai annabi ya yi kuma wannan hadisin imam muslim ya rubuta shi da imam musaid da imam al-bayhaqi da imam ahmad nan ba ne kusan duk ba'ana ne guda yana yi kuma ingantacce ne
بس شغل دي امام مسلم اصلي تيري دي كو تو اما وسما مستشي زي اي يو مو باش تصلى بني كرا تر جوالي يا ترى انت على الدين اني قد قرات السبع والتولين من اصلى دي ها بلن لو بني زي اي يو او دي صلى فما وسما مستشي ये ने बोले कर बुकिंग दी कर तो उन्होंने सुबह में आके दी कर दिया वो आके चल कोई इन देख के ले सही हुआ हाँ कमाल सुन जब तक पहले देख के ले ये चीज ये इधर निसल लगा हुआ वो अगर क्या जब चल कसी लूँ तो ले जिया है कब हुआ सोलह कितना सकरी जाने सोलह कितना सकरी अगर وكان أحيانا يقرأ في كل ركعة بسورة الإنعام واللوكة كما قال صلى الله عليه وسلم ربنا مدن صلى الله عليه وسلم واللوكة كل شيء ركعة دي يكرر تسورة ديني كنا سبب دوال لنا بلد بلد سورة من الرواية عوف ابن مالك الأشجري يجي عوف ابن مالك الأشجري يجي ناكي سبتي جانب الله صلى الله عليه وسلم ومدري إن الناس sumbana da shi kenan nace sai na ga ya tashi yana tashi abin da fara da shi ne a suwar da mu annabi yana tashi daga da best abin da farko da ke fara a suwar a suwar yana da muhimmanci samuwar sa da dare a rishi yana tsaftace da cikin mu sannan yana ƙara masa nishadi a sallah duk karsa shi kuma kada tashi da cikin roshi ko goje mutum zaka ji wasai wanda ka tashi da ajiya a wakilin da ka aka da kai rabi kana wuce rabi kuma ya yi ci gaba wuce amma kuma ba ki yabo to za ka yi karatu sosai ya wuce ya tafi a doma kuma ga ma za ka da malaika da kake ayya kuma ci kai karta ki tashi aswa ki yi alwala sai tashi na musalla aw sai da ba ki ashe yi ce ni ma sai tashi ya alwala na tsaya a gefen sa ya bude magana ba zai wuce ta wata aya ta rahama wasu ya zama yaro ko a zama su ya nemi Allah ya kare shi ko duk gurin neman tsari sai ya nemi kai haka ya karance magana mai a haka to sai tsawon ta ya fi yadda ka sani sai ya riko ya ce sai na ya daɗe a rukuni ko gudan daɗe wanda ya yi a aida a sai yi to haka ya daɗe a rukuni ka gwada ka gani za ka iya Allah wallahi ka daɗe ina ga ma ko da ƙyar za ka miƙe Allah kuwa ni kada ji a rukun ne ni kada ji kada ka haka saboda bai ya gadi ka dinga ba ka gadi ko da ne wa kai a tsaye kada so za ka yi kuri sai dai ka sun kura a kai musamman idan mutum baya tare baya ji cikin cikin sa baya mun motsa in ka ba kike ya fata to da kai ne a kai ne ya zo ne toshe maka wannan gaba sai kai ne sai ka tune shi ka sa mota da ka tune sannan ke yi wace sai na ji a nabi ya yi rukuni ya a ta ji yana ta sumaruci wace baruci wace buriyari wanda ke ta nemi ta ke sallallahu alaihi wasallam ya su jira ya daɗe a jira gwagwadon na jiwon da ya ce sannan sai ta shi ya karanta ayar ba sannan ko ya karanta misali sannan sai ya yi sura su ba haka abu da wani da ake sa cikin sunan da ta daima mu ya haɗi shi ma ya mutu daga abu da wani da daima mu misali duk sun fitar da wani hadisi yana nuna maka yanayin da annabi ke jajin cewa yana yi sura ba mu ne ba a wasu da wasu da kara a yanzu a hannun da mun fili ya ce kartu kuma wata magana ce kuma da ba magana karance alƙur'ani da dare ɗaya shin za a yi ya halatta ko bai halatta ba
我在这里就从那里从沙巴那边去那边现在的产品是有设计我们的国家的一个我们的国家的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 我